Zaune take ita da mominta suna yin shira. Sai cewa ta yi, momi wallahi gaba ɗaya ban ji daɗin abin da buro Yazid ya yi wa Fina ba. Kin riga kin fi kowa sanin halin buro daɗinki, jin shi yake kamar wani sarki. Momi, cewa zaki kamar dai ba ke kika haife shi ba. Kin ci gidanku. Maza dai ki je jiki, momi ta faɗa tana dariya. Rufe bakin momi kenan sai gashi ya shigo sum. Lima ta tashi ta bar wajen. Sunan momi shi ya kira ya ce momi ya gida. Momi sai cewa ta lafiya ƙalau son. Ya gajiya. Alhamdulillahi my son. Kwata-kwata ban ji daɗin abin da ka yi wa Sulima ba. Mami ki yi haƙuri, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. To, Allah ya taimaka, Allah ya maka albarka. Amin momi ta. Ringin wayar shi ta fara, momi bari na shiga daga ciki. A fito lafiya my son. Hello, Yusuf ne. Haba Yazid, ka san ba za ka je ba, me yasa ka sa muka gaya ma Khalid za mu zo? Ni za ni zo mana, kawai dai gajiya na yi gashi kuma wanka nake so na shiga. Kawai ka ce ba za ka zo ba mana ba sai ka raina mun wayo ba. Yusuf ya faɗa rai a ɓaci. To, Yusuf duk ayan da ka faɗa haka ne. Kashe fon ɗin shi ya wurga ta kan gado ya yi hanyar banɗaki. Haba Kadi, tunda dai kin riga da kin biyo ta nan, ki bari ki kwana da sassafe sai ki tafi. Kausar, dama kin riga da kin shirya hakan ne, shi yasa kika haɗa mana kaya waje ɗaya. Murmushi Kausar ta yi ta ce a kwata-kwata ba haka ba ne. Shikenan, bari na shiga na gaida Hajiya. Kadi ta faɗa tana bin hanyar ƙofa. Gaskiya kam Khadija ki bari gobe sai ki kama hanya, amma yanzu nan idan kika ce za ki tafi dare zai miki sosai. Katsina nisa gare ta. Hajiyar Kausar ke magana cikin kulawa. To, shikenan Hajiya, Allah ya kai mu. Amin yata. Nan Hajiya ta ce to ga abinci can ku je ku ci, ni bari na shiga daga ciki. A fito lafiya suka faɗa mata. Kausar ce ta mai da hankalinta kan Kadi. Khadija gaskiya ya kamata ki sauke abin da ke kanki kamar na me fa? Ta faɗa tana yatsa na fes. Hafa Kadi, ke kanki kin riga kin san Fina ta wuce da ajinki, amma kin bi kin sane ta. To why Kadi? Why? Naga mata hannu ta yi. Kadi ta yi alamar ta dakata. Malama, abin da kike son gaya mun kenan yasa kika aje na gidanku? Haba Kadi, ke har yanzu gaskiya ce ba kya so. Katse ta Khadija ta yi yayin da ta tashi ta bi hanyar ɗakin Kausar. Taɓe baki ta yi. Kausar ta ce Allah ya kyauta. Dialing ɗin number Fina ta yi. Ta ce hello my Kausar. Fina ta ce hi, I miss you. Me too Kausar ta faɗa. Kausar ta ce ba wani Finat, idan kin yi missing ɗina me yasa kika ƙi kirana? Sorry Kausar, kina raina wallahi gajiyar school ce. Haka ne kuma Finat. Ma yi waya anjima. To Allah ya kai mu amin. Kausar ta faɗa ta kashe waya. A tare yaran suka turo ƙofar ɗakin anti Kausar. Mommy ce ta ce za ta wajen dadi, mu zo mu taya ki fira. Mubin ya faɗa a ranta ta ce haka suka iya, kai kuma ka ce kana son aure a ƙi maka. Ai duk wani hali da na jefa rayuwana iyayena ne sanadi, take faɗa a ranta. Mubin ce ta katse mata tunaninta ta ce kin ji anti Finat. Ajiyar zuciya ta yi ta ce twins ɗin momi na kai na ciwo yake. Ku bari gobe sai mu fira mai yawa. Yanzu ku je ku yi barci.
gobe kuna da school. Mubin ya tsuke fuska, ni a wajen ki zan kwana, gobe ba za mu school ba. Mubina ta ce ni ma haka, dafa kai ta yi ta ce ka taɓa su yi maka ƙwari. Wa yake son ya zama soja irin yayan Nazir? Ni ne. Mubin ya ɗaga hannu sama. Wa yake son ta zama doctor? Ni ce. Mubina ita ma ta ɗaga hannu. Yauwa to tsina, duk wanda yake so ya zama irin haka to ya je ya kwanta, gobe sai mai shira mai yawa. Da gudu suka fita suna kiran Ladi mai aikinsu. Tashi ta yi ita ma Fina ta je ta yi brush, ta yi shirin barci inda ta je ta kwanta. Cikin bacci ta ji kamar ana tsikarinta lokaci ɗaya, kuma ta ji abin ƙara damunta yake. Tashi ta yi ta zauna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa da ƙarfi, don ko ba a faɗa mata ba ta san sha'awar ta ce ta tashi. Wayanta ta lalimo ta shiga kiran lambar Lima. Hello my beauty, baki barci ba kenan? Lima, I need your help please. Taimako kuma? Na me? Lima, ki sani wallahi yanzu haka na yi missing ɗin kuke da Kausar. To sarki sha'awa, yanzu ita ce ta tashi kenan? Eh, Lima dan Allah ki taimaka min ki zo. Zara ido Lima ta yi kamar tana ganinta. Kin san cewa mommy ba za ta bari ba. Dare yayi yanzu, me kike tunanin zan gaya mata? Shikenan Lima, tunda ba za ki iya ba, kit ta kashe phone ɗinta. Turo kofa aka yi, my doctor baki barci ba? Mommy tashi mu je, dadin kike son magana da ke. Yunkurawa ta yi za ta tashi ta kasa. Subhanallah, Finat baki da lafiya ne? Ta ce gami da cewa wallahi mommy yanzu ya fara. Me ke damunki? Marata mommy. Coffee road ne? A'a mommy na yi fa. Kallon mommy ta yi sosai, sha'awar ce kenan ta tashi. Na ce miki ki ringa azumi kina karanta Qur'ani akai-akai. Bari na kawo miki lemon tsami, ki ringa lasa. Ta fita ta bar ɗakin. Hawaye Fina ta fara yi, wai a ce yanzu wannan uwa ta ce kuma ta san matsalata, amma akan ƙudurinsu na karatu an tauye min haƙina. Dan tsaki ta ja, wai lemon tsami. Bomi, wannan kira haka Lima, me ya faru? Momi, shikenan yau na kaɗe. Mai ya faru kuma? Momi, Uncle Adam ya ba mu assignment, kuma wallahi Momi cewa duk wanda bai yi ba a yau Allah ya isa. Momi, kuma ke ce mai jan hankali na kan kada na aikata abin da za a mun, Allah ya isa. Momi ta ce haka ne my daughter, amma dare ya yi, da kin yi bacci gobe sai ki. Momi, Allah ya isa fa ya ce. Nan Momi ta ce to shikenan je kiki, Allah ya taimaka. Momi na faɗa tana tafiya. Momi, book ɗina na biology yana wajen Finat, sai ki bari sai gobe kenan my daughter. Nan Lima ta ce dan Allah ki taimaka na amso shi a yau. Haba Halimatu, baki da hankali ne? Dare ne fa. Mommy please dan Allah, ba na son Allah ya isan nan ne. Sai ki je ki kira yayanki ya je ya kai ki. Tsallen murna ta yi ta ce na gode my mommy, but dan Allah ki gaya mishi da kanki, in ni ce ba zai yarda ba. Je ki ce ina neman sa. Ta ce to. Ta kama hanyar fatin shi, tana zuwa ta kwankwasa kofa ta ce assalamu alaikum, wai ka zo yanzu in ji Momi. Uban me kuma kika ce nayi? Ban ce komai ba fa. Ta ce ka zo ne kawai yanzu. Bin bayan ta yayi ya fita. Momi na ganin son. Halima, za ka je ka kai gidansu ƙawarta. Ido ya zaro yana cewa Mami duba fa, Tami ya jafa. Momi nan ta ce umarni nake baka. Fita yi a fisace. Lima ta bi bayan shi, ta yi mamaki da har suka ƙarasa gidan su Finat bai ko tanka mata ba.
mai gadi na ganinta ya buɗe mata ƙofa suka shiga. Fi Yazid ya ja motar shi ya bar wajen. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Momi ta fito kicin yanzu ta amsa sallamar. Momi yawwa, Halima cikin dare? Murmushi Lima ta yi, ta ce Momi ina ta kiran wayan Finat ba ta ɗaga ba, shine Momi ta ce na zo na gani ko lafiya? Nan Momi ta ce ba ta jin daɗi. Ya maman taki, tana lafiya? Ta ce mata. Momi kuma ta ce wai in gaida ki in na zo. Muje tana sama Finat ɗin tare suka haura sama. Momi ta ce wa da Halima ungu wannan lemon tsamin ki kawo Finat ni zan kwanta? To Momi, sai da safe. Yau daughter, ke ma ki kwanta da safe sai direba ya kai ki. To Momi, tura kofa ta yi ta shiga ta hango Finat ta ɗaka mata duka. To, tashi sarkin sha'awa. Ido Finat ta buɗe ta mayar ta limshe. Lima ashe zaki zo. Kin san ai ba zan bar ki a irin wannan yanayin ba. Haka ne, Finat ta faɗa yayin da ta jawo Lima jikinta. Bakinta ta saka a cikin na Lima, lokaci ɗaya ta fara tsotsan lips ɗinta. Ta kamo harshenta ta ringa tsotsa shi kamar lollipop. Take Lima ta kamu ta fara mayar da martani, cire mata 'yar ƙaramar rigar jikinta ta yi, inda nan take breast ɗinta suka bayyana, ta rinka matsa mata su tana shafa su tana murzawa. Tuni Finat ta fita hayyacinta inda ko motsawa ba ta iya yi. Hannu Lima ta tura cikin fan ɗinta ta ringa murzawa, nishi kawai suke yi. Wash! Kusan minti 30 suka yi a haka. Finat ta kankame Lima, alamar ta samu ta yi relax. Da na subscribe domin samun ci gaban wannan daddaɗin littafi mai suna Lesbian ce. Taskarfin YouTube channel, farin cikin ku shine namu.